yanda ake yin salatu tasbihi kamar yadda muka yi bayani, yadda ake yin salatu tasbihi tun daga farko har ƙarshe, za mu yi bayani akan shi. To shi salatu tasbihi kamar yadda muka faɗa ana yin shi raka'a hudu ne. Raka'a nawa? Raka'a hudu kamar yadda ake yin sallar azhar ko la'asar ko duk salloli da ake raka'a hudu. To yanda za ka yi salatu tasbihi, farko idan ka zo ka tsaya ka kalla gabas kamar yadda kake yin kowane sallah, idan ka yi kabbaran harama, bayan ka yi kabbara, to a kowane sallah ana karanta fatiha ko? To idan karanta fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har zuwa karshen fatiha, za ka karanta sura a kowane sallah. To bayan ka karanta sura, me ya kamata ka yi a sallan azhar? Ba ruku'i ba? To shi a salatu tasbihi ba za ka yi ruku'i ba, bayan ka gama karanta sura. Duk suran da ka gama kuma za ka yi karantawa, duk tsayinta duk kuma gajeranta za ka yi karantawa. To sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nawa? Ɗaya kenan yanzu. Sai ka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar biyu. An fahimta? To haka za ka ta maimaitawa har sai ka faɗa su 15. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 15. Idan kai su 15 sai ka tafi ruku'i. Idan ka tafi ruku'i kamar yadda ake a kowane sallah, bayan ka je ruku'i ka yi subhanallah subhana rabbiyal azim, kai addu'an da ake a ruku'i, sai ka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi kuma wannan so 10 ake yi. Kaga a tsayuwan farko kai so nawa? So 15. A ruku'i kai so nawa? So 10. To sai ka dago. Idan ka dago sami Allahu liman hamida hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi, kai addu'an da kace, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ma din so 10. An fahimta? Yanzu mun samu nawa kenan? 15 farko ga 10 nawa? Mun ƙara samun 10 a tsaye nawa? 35 ko? To yanzu kuma sai ka tafi me? Sai ka tafi sujjada. Idan mutum ya tafi sujjada, Allahu akbar, bayan mutum ya je sujjada, to zaka ce subhana rabbiyal azim a kowane sallah ko? To bayan ka karanta yanda kace a kowane sallah, a sujjadan ka kana sujjada kenan, to zaka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. So na so 10. Yanzu idan ka haɗa muna da nawa kenan? Muna da 45 kenan ko? To sai ka ɗago daga sujjada. Bayan ka ɗago daga sujjada, Allahu akbar, kaga nan zaman da ke tsakanin sujjada biyu, rabbi gfirli, bayan ka gama addu'an da kace, sai ka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10 shi ma din. An fahimta? Nawa muke da shi yanzu? 55 ko? To sai ka koma sujjada. Idan ka koma sujjada, Allahu akbar, kai subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kai addu'an da kace a sujjada, sai ka ƙara yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so nawa? So 10.